Assalamu alaikum warahmatullahi. Yawwa abinda zaka fara yi farko kafin ka fara amfani da map na wato Google Map kenan, shine na farko ka shiga Play Store a wayarka, ka tabbatar cewa bai buƙatar update, ma'ana yana on date kenan. Ka rubuta map gashi nan sama, wanda zaka yi selecting shine wannan Google Map. Sai ka clicking a kansa, sai ka in ya rubuta update anan to sai ka update din shi kafin ka fara amfani da shi saboda komai ya zo maka cikin sauƙi. In kuma ka ga ya rubuta open to already yana on date kenan, ba out of date ba. Sai ka buɗe shi, in ka buɗe farko zai baka haka nan. To kun ga zanen map amma kuma ai babu hoton, ma'ana gidaje haka. Amma dai ga zanen taswira ɗin nan da layuka. To in kana so ka canja sai ka shigo nan gurin. Sai ka taɓa kan shi, sai ka mai da shi kan satellite. In ka mai da shi kan satellite sai ka rufe haka. Ka mai da shi kan satellite haka sai ka rufe. Yawwa. Kun ga ai ya bada yanzu zanen gidaje. Sai kai zooming ɗin shi. Kai zooming ɗin shi out duk yanda kake son shi dai, ko kai zooming ɗin shi in ko out duk yanda kake son shi dai. To bari mu ɗan yi zooming ɗin shi out mu gani. Yawwa. Bayan ka mai da shi kan satellite, in kana so ka yi tafiya ne daga inda kake zuwa wani waje, farko sai ka fara shiga kan wannan arrow ɗin. Sai ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan arrow, nan shine location ɗinka inda kake kenan. To abin me ake buƙata a nan kuma sai ka rubuta inda kake so ka je. Misali muna so mu je Kaduna. Ga Kaduna nan a sama. To amma Kadunan kashi ne. Kadunan akwai Kaduna South, gashi nan Kaduna Junction, ga Kaduna State, gashi nan dai ala ayyi halin dai in akwai wata unguwa da kake so ka je a Kaduna ɗin sai ka fara gabatar da sunan unguwa. Wannan misali ne, sai kuma ka sa sunan Kaduna a gaba. In kuma kawai in ka sa iya Kaduna ma yayi. In ka sa iya Kaduna ma yayi, kawai da ka je cikin garin Kaduna to ka san inda za ka yi. Sai dai in kana son ka sake neman shi map ɗin ya maka direction zuwa inda kake so ka je a cikin garin Kaduna, to sai ka bari sai ka je cikin garin Kaduna ɗin. In ka sauka to sai ka sake rubuta sunan unguwar da kake so ka je. A ƙasa kenan, ƙasan sama your location, ba abin da za ka sa a nan ƙasa, kawai a nan za ka sa inda kake son zuwa. Sai ka rubuta. Yanzu dai bari mu hau kan Kaduna ɗin kai tsaye. To yanzu gashi nan ya ce mana Kaduna. Gashi nan adadin tafiyar awa 5 ne da minti 37. Sannan tafiya a mota kenan nan gurin. Sannan in a mashin ne awa 6 zai ɗauke ka. Zai ɗauke ka awa 6 da minti 35. Jirgin ƙasa shi kuma ba su sa a wannan ba sakamakon babu hanya daga nan zuwa Kaduna a jirgin ƙasa. Sun ce kuma in tafiya za ka yi a ƙafa zai ɗauke ka tsawon kwana 3 ne kafin ka je Kaduna daga garin Kontagora kenan. Yawwa. Nan shine gashi abin da suka rubuta. A mota kenan awa 5 da minti 37. Awa 5 da minti 37. Sannan tafiyar kilomita 300 ce da 3 daga nan zuwa cikin garin Kaduna. Wannan kenan. Yawwa. To kawai abin da zaka fara yi shi kenan, sai ka taɓa start. Yawwa. Yanzu sun baka direction na tafiyarka daga garin Kontagora kenan zuwa Kaduna. Kuma har time ɗin da za ka isa, in har lafiya lau, to za ka isa misalin ƙarfe 8:58. Ƙarfe 8:58 na dare kenan. Wato sai can bayan isha'i wajen ƙarfe 9 za ka isa zuwa Kaduna. Yawwa. Sannan gashi nan inda tafiyar take. Kun ga shi nan. Head north, then turn right. Duk inda ka je in akwai kwana za ta yi maka magana, na'ura za ta yi maka magana cewa ka yi kwana zuwa dama ko ka yi kwana zuwa hagu. To daga nan dai abin da suke magana shine farko in fara yin kwana zuwa dama sannan ɗau hanya. Wannan shine titin da muke a cikin garin Kontagora. In na sauka daga kan titin zan hau kan babban titi. Daga nan ne zan ɗauki tafiya
har zuwa garin Kaduna gashi nan duk inda kuka ga yayi blue din nan ko in ce purple to nan ne hanyar Kaduna. In a mota kake zaka ga wannan ba ga wani ɗan ɗigo nan ba yana kaman sigina haka. Tun a mota kake wannan ɗan ɗigon za ku ga yana ta tafiya kan wannan purple ɗin. To ma'ana kai ne kake tafiya wannan ɗigon ma'ana kai ne location ɗinka kenan da kake tafiya. Zai ta hawa kan wannan abu nan ɗin. Da zaran ka sauka daga kan wannan purple ɗin zanen to za ta yi maka magana cewa ka sauka daga kan hanyarka ta zuwa Kaduna. Don haka ka dawo baya ka hau kan hanya. Na'ura kenan za ta gaya maka amma ba wai da Hausa bane da Turanci ne. Yauwa to wannan kenan batun tafiya kenan kana so kai tafiya daga inda kake zuwa wani waje daban. Yauwa so sannan kuma ƙarin bayani bari mu sake buɗe shi. Yauwa ƙarin bayani duk inda ka shiga a map in kana so ka dawo asalin location ɗinka nan gurin za ka taɓa. Da ka taɓa nan gurin kawai ka ƙyale shi zai dawo da kai asalin location ɗin da kake da zama. Kun ga gashi ne ya dawo da ni asalin location ina kenan Kontagora. Duk inda ka shiga a cikin map da ka danna nan gurin zai dawo da kai asalin location ɗinka. Yauwa sannan wani abu da nake so in faɗa muku shine in kana son map ya baka zanen asalin yanda yake taswira farko a haka zai baka. To in ya kun ga nan yayi fari kenan. In ya baka haka to dole in kana son ka ga taswira a asalin yanda take sai dai ka kalli kudu. In ina haka kenan in nan gurin ka ga yayi fari to kudu za ka kalla da wayarka a hannunka ko kuma kwamfuta. In ka kalli kudu to shine zai baka asalin duk layin da ka ga ya hagu to hagu yayi. Duk layin da ka ga yayi dama to asali dama yayi babu canji. Duk layin da ka ga yayi gaba ma'ana to kudu yake nan. Duk layin da ka ga yayi baya to duk layin da ka ga yayi gaba arewa kenan. Duk layin da ka ga yayi baya wato kudu yake nan. Abin da nake so in faɗa muku shine afwan ba kudu nake so ba in ce in kana son ka riƙe map ya nuna maka asalin taswirar da take arewa za ka kalla. Za ka kalli arewa ne sai ka riƙe map ɗin. To duk layin da yayi dama to dama yayi. Duk layin da yayi hagu to hagun ka yayi. Duk layin da yayi gaba to ma'ana arewa yake kenan. Duk layin da ka ga yayi baya da inda kake to ma'ana wannan layin kudu yayi. To amma wata hanya kuma mafi sauƙi shine shi wannan fari ɗin in ka taɓa shi haka in ka sake taɓa shi haka in ya koma wato kaman girin haka to shi kuma duk inda ka juya zai dawo maka da layin daidai. Kun gani duk inda ka juya wayarka duk yanda ka juya wayarka to layin zai dawo daidai zai juya maka. Kun ga yanzu arewa nake kallo yanzu wayata tana kallon arewa ne yanzu zai juya ta kalli gabas. Kun gani to layukan suna nan da yanda suke wayarka ce take jujjuyawa. To wannan kenan game da yanda za ka riƙe shi yayin da kake son ka fahimci ina layi yake. Wannan layin hagu yayi ko dama yayi ko kudu yayi ko arewa ko abin yaya ne duka ne. Duk inda kake so kai zooming ɗin shi za ka iya yi. Duk inda kake so kai zooming ɗin shi za ka iya yi. Duk inda kake so. Kun ga nan inda shagon mu yake nan. Kun gani wannan shine sunan shagon mu kenan. Ko shafin Facebook kaje ko a WhatsApp duka wannan shine sunan shagon mu. Yauwa za ka iya zooming ɗin shi in za ka iya zooming ɗin shi out. Yanzu ne zooming ɗin shi in kun gani haka. Kun gani tun kana ganin hoton gidaje har sai da ba ka ganin hoton gidaje sai hoton daji kawai. To in kana zooming sai ka fara ganin hoton layuka kana zooming haka fara ganin hoton gidaje. In ka zuƙo har kan rufin kwanon inda kake duk zai nuna maka. Yauwa to wannan kenan yanda ake amfani da shi Google Map a taƙaice kenan. Yauwa ina fatan an ɗan fahimci wani abu dai ko da ba yawa. Assalamu alaikum.